san ka sosai ma kuwa 100% ma kuwa. to shikenan tunda ka ci haka zamu gwada ta A gwada ta. mu gwada ta kawai shi a gwada da magana ta a gwada ta na yadda. baby na rayuwata nutsuwa ta dan Allah ki taimaka ki tallafa rayuwata kin ga wannan mukullin mota na ne na baki ita zan kai ki Dubai da Singapore ki tallafa mun dan Allah ki amince da soyayya ta gaskiya akwai wanda muka yi alƙawarin aure ai na ga maka ba za ta yadda ba ai na ga maka ba Na ga muku ba za ta yadda ba. ai na ga muku ai na oh no Oh my God. Yeah, this God, bro. Can I live